shine alasar, shine makami, shine ya hana zaman lahiya a ƙasar nan. Kana ciki baka san kowa, baka san komai ba, kana wannan ai wannan nawa ne, ai gaskiya gare shi, ai malam ne, ai wane ne, baka san duk abin da yake yi. Da kayan magana sai ya je ko ya boye ya waya ko kuma ya hau babur ko wani abu ya ci ai ga abin da ake ciki. What is this? Shikenan kuma zaman tsaro shi ba abin da kuke so sai kuɗi, mane haka na ga musu. Da sai majalisa ga su nan kaga wai a sai mota 368 million Papa one mutum biyu da senate president da mataimakin shi, su kuma kowane 260 million ga talakanan abinci ya gagare shi. Da muka hito za mu hita mata kun gansu suka mube mota ta, abinci muke so. It was pathetic. Yaushe Allah zai kyale mu ko zai kyale su? Mu dai mun hita, mun hidi na ce to rishin aiki, rishin hukunci. A ce ai wannan kwamishina ne, ai wannan gwamna ne, wannan wace ce ya ce wa shikenan sai ka ga ai you can do and undo. Ka mance jiya ka zo, ka mance da in aji ba kaɗan za ka ta yi. Dole yau shekara 8 aika kuma ka kai aika makwana 8 ne, shekara 4 in ma ka kai aika makwana 4 ne. Da ka kwanta za a ce ma juma'a azumi ya zo, azumi ya ta yi sai to ai wani ya rasu. Dole it is coming. To shi kenan sai mu zo mu ta hikai ai ni wane ne na ce ba ai magana ba, kowa kake daga shugaban kasa har zuwa mai unguwa wallahi duk sai mun kwanta, daga ɗan gota har zuwa fakiri na cikin daji mai ci kan ya tsaro ice ya je ya sai da, wallahi sai mun kwanta, sai mun zama taki, mun zama kasa. wata wani afta abin da ka yi nan na kirki shi za a tambaye ka. Na 'ya'yan da na baka, na 'ya'ya ko ɗaya ko namiji ya kai da su, ba ka hita. Ba haka nan kai Allah ya yauka ba, na yauka ko na yaki kawai ki ji daɗi ko ka ji daɗi. No, na baka shugaban ƙasa, na baka gwamna, na baka sarki, na baka waye, na baka mai unguwa, mai kai mu mutane. Mutane su ne na Allah, Allah na son mutum. Duk abin da ka gani bisa kasan har lahira ma don mutum aka yi ta. Sai an sa mutum wuta, sai an sa mutum aljanna. Nan sai an yi sarki, an yi mai shugaban kasa, an yi talaka, an yi malam, an yi mai kuɗi, an yi wa duk mutum ne. Ba a ce a kawo akwai ko sanuwa ba. Haka za mu ta yi. Are we going to live like this? Animals sun himu ma, dabbobi sun himu, saboda su haka aka yi su. To muku sai aka yi mu hankali don mu nemi abin hankali. Su ko ba hankalin balle su nemi abin hankali.